Tsanani na so ya sa na daina jin kunya, na bar gani na daina ji a soyayya, na daina ci na daina sha saboda so. Kowa ya tambayan sanadin haka zance ke ce Aisha. Komai nake biɗa a san ka na samu, raɗaɗi na so a zuciya na yanzu ya yaye. Bana soyayyar ki a zuciya in samu, duk wani kunci a zuciya na san zai yaye. Na rantse zuciya da jikina na baka, na zama mallakin ka, hijabi na yaye. Makarantar so na je na koya soyayya, domin an ranka furta miki kalmar soyayya. Na san ki zuciya na naka ne, tunani na kai ne, marmashi na furci na da kwalliya na domin ka ne. Koda a cikin barci na mafarki na kai ne, ka taho gare ni gani ni ta kai ce, ina son ka. Koda waya idan an ji ina yi da kai ne, ko status ɗina ina canza na yi maka ne. Kan difi na ma in ka duba hoton ka ne, sakarim sai bani da walfifa na hoton ka ne. yau na roƙo da sanke bani tawaye, na nufin na riƙe so da gaskiya. Muna kama da juna haka na ji an faɗa ko ƙarya ne, suna na ma da naki sun zamo kamar su duka iri ɗaya ne. Mun zam kaman wata da zara sanki ya zamo a jini na ne, dan dinka inda kike za a ganna a wurin sanadin so ne. In an kira ki dole ne in waigatin da zan ji kamar ni ne. Ni ma da an kira ka dole ne in waiga zan ji kamar ni ne. Yau ina da tambaya a gungu jama'a, wa zai ban amsa? Wa zai iya rarraba sunana a cikin nata? Aisha, Aisha.